Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar waksan ne sono shokaji kamar yadda muku alƙawarin yadda za ku lodo wato token na Union Bank ta cikin wayar ku ba tare kun zo banki ba ku yi amfani da shi. Ta yadda amfani da token gaskiya da application Union Bank yana da matuƙar amfani sanadiyar cewa za ka yi amfani da wannan application wato wurin yin wasu ayyukan da dole sai ka zo banki. To matuƙar amfani da wannan application to da wasu abubuwan da dole sai ka zo banki za ka yi amfani da wannan dama ta token ɗin domin ka yi irin waɗannan abubuwan wato ta cikin application ɗinka ta hanyar amfani da token code kai tsaye ba tare ka zo banki ba sannan kuma ba tare ka sha ta wahala ba. Da farko dai ana buƙatar ka shiga cikin wato Google Play Store da kana buƙatar ka lura wannan token a takaice misali kamar haka. Kana shiga cikin wato Google Play Store kamar haka sai ka tona wurin searching wato sai searching din cewa Union Bank token a daidai lokaci gashi nan Union Bank online token a yawan lokaci ga shi ka rubuta shi sai ka yi searching kamar haka. Kana yin searching kamar haka zai buɗe maka kamar haka. A lokaci ga shi nan a Union token a yawan lokaci sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka a yawan lokaci kana taɓa shi sai ka yi install ɗin shi kamar haka. Misali ga shi nan ka yi install ɗin shi domin ka yi running wannan application ɗin a cikin wayarka. Wannan application ɗin ba za ka biya kuɗi ba sannan kuma ba tare ka zo banki ba. Za ka amfani da wannan application kai tsaye ba tare ka sha ta wahala ba a daidai lokaci. Misali ga shi ne downloading kamar haka sai mu dan jira ya kama downloading ya downloading a daidai lokaci yanzu sai ya gama installing domin ka sake shi kamar ka a daidai lokaci. Masha Allah wannan gama a daidai lokaci sai ka buɗe shi kamar hakan ga. A daidai lokaci sai ka buɗe shi kamar haka domin ka daki kyamara a daidai lokaci. A wani lokaci idan kana son kai wato activation din sai ka shiga inda ka sa enter activation ta kamar haka. Kana shiga kamar hakan ga wato za ta nuna maka yadda za ka yi create wannan wato application. To idan muka ce dai za mu ci gaba da yi muku bayani da za ku yi create wannan application cikin wannan bidiyo namu to gaskiya wannan bidiyo namu zai tsawo ta yadda za ku gaji da wannan bidiyo. Amma insha Allah a cikin darasin mu na gaba zan nuna muku yadda za ku yi wato creating ko kuma yadda za ku yi register wannan application wato na token da Union Bank domin samun damar ku amfani da wannan application na token ta cikin wayar ku ba tare kun baki ba sannan kuma ba tare kun sha wata wahala ba. Ta hakan ne zai baka damar yin wasu duk ayyukan da kake ɗauka kafa ka je banki ka ɓan lokacin ka idan kana amfani da wannan application ko kuma token za ka yi amfani da wannan dama na gan cewa ka yi canje da tsare-tsaren da wasu abubuwan da kake son ka yi kai tsaye ba tare ka zo banki ba. Sannan ka sanin cewa a lakilas dole sai in kana amfani da application na Union Bank sannan za ka amfani da wannan token wurin yin wato register ta a daidai wani lokaci kuma wurin amfani da shi a daidai wani lokaci. Don haka idan ka san baka da wato application na Union Bank to ya zama cewa kana da wannan application na Union Bank kuma insha Allah a cikin bidiyo na gaba zan nuna muku da za ku yi creating din wannan application na Union Bank wato register ta kai tsaye ta cikin ko ba tare kun zuwa ki ba. To kada ku mance dai ku na mu liking sannan kuma share wannan bidiyo domin in wa masu wani su amfana saboda irin wannan bidiyo da muke yi muna buƙatar ku rinka mu share domin mutane dama suna buƙatar irin samun wannan bidiyo amma kuma ba samu ba. Muna roƙon ku da ku yi haƙuri kuma na irin share da kuke muna akai-akai muna godiya da kulawa ku daga na kun Shaukaji ke muku fatan alkhairi.